أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ajami. Shi ajami kishiyar wancan larabawa din, ajami wanda yake misali duk ba balarabe ba, ko turanci kake ji ko yarbanci ko hausa ko ibo ko ma me, in dai kai ba balarabe ba ne, to kawai kai ajami ne, gwari ne kawai. Ko kuma shi kanshi ajam ɗin, wata larabci ne kawai bagwari, kai bagwari ne, in dai kai ba balarabe ba ne, kai bagwari ne a wajen Allah. Saboda haka mutum ya mafarkin ajami, ma'ana bagwari. Ga abin da Shafir Gani Annabulis ya faɗa a cikin littafin su Taɗir mujalladi na farko shafi na 255 babul aini, babu da yake magana akan harful aini. Yace duk wanda ya mafarkin ajami bagwari kenan, to lalle al'amura ne masu wahala za su bijiro masa, kamar yadda ya zo a cikin suratu Fusilat aya ta 44. Allah na cewa walau ja'annahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fusilata ayatu, har zuwa ƙarshen kissa. Suna cewa da a ce me yasa ma da Allah maɗaukin sarki ya saukar da alƙur'ani, da a ce Allah ya saukar da alƙur'ani da gwaranci, to da ainihin kafirai ko kuma mutanen Maka da za ka rika da wallahi da za ka suna cewa ta me yasa ba a sanya shi an warware ayoyinsa ba, an sanya shi da larabci misali. Wata a taƙaice dai idan kai mafarkin larabawa al'amuranka ne masu wahala za ka samu sauƙinsu, idan kai mafarkin ajami al'amura ne masu wahala za su bijiro maka. Duk wanda ya ga ya zama ajami ya zama bagwari zai samu ƙasƙanci bayan ɗaukaka. Allah sauwaƙe. Jama'a ina yi makuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.